hankali da kabari ba. Addu'a za a yi. Hankali da kabari ba. Hankali da kabari ba. Malam Isa ya ƙara haƙuri. Wallahi alhamdulillah sai godiyar Allah insha Allah. Mun tashi ni da ke wani ɗanyi nauyin bacci na kuma wallahi na tashi kawai na ji ana naga kira da yawa sai aka ce mun ai ga wanda ya rasu. Wallahi ka ga nan kawai fitowa ne wallahi. Wallahi saboda mutuwar ta da ke ne babban masoyin manzon Allah ne. Babban abin da muke musu shaida kenan da soyayyar manzon Allah. Komai a ture shi kawai manzon Allah muke kalla. Kuma Allah ya sa wannan soyayyar ta manzon Allah ta zama babbar madogara a gare shi har ranar alkiyama insha Allah. Muna godiya Malam Isa. Kamar yadda kuke gani daga makabarta. Wurin da hankali da kabari ba. Allah za mu so mu ji sunanka kamar yadda kowa ya sani kuma ya alaƙa ka take da shi marigayi. Da fara da suna Alhaji Babu wato wani kowa. Alaƙa ta da darakta Nura Mustapha waye abokina bane ma ɗan uwana ne sosai ma. Shi ne alaƙa ta da shi. Yanzu me kake yin kewa game da rashin sa da aka yi? Me kake tunawa game da halayensa? Ai kowa ma ya sani darakta mutumin kirki ne sosai. Kowa ma za ka tambaya ba abin da zai ce ma kawai zai ce ma in dai ka ce ma darakta Nura Mustapha waye zai ce ma ai kawai wannan mutumin kirki ne mutum ne mai kyawawan halaye. Yaushe ne ƙarshen rabuwar ku da shi? Ni ƙarshen rabuwa da shi jiya da daddare ya dawo a mota kan in je ma ciki da in fito ya shige ka ji ƙarshen rabuwar mu da shi kenan. Taimaka da masu haka yi ta yi na zai ba ta kaɗan ba ta yawa. Amin. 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 Allah ji kansa. Za mu so mu ji cikakken suna da kuma alaƙa ka da shi marigayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni dai Nura abokina ne. Tare kuma ka taso da shi tun muna yara. Tare muka saba da shi. Kuma mu da shi. Me za ka bayyana game da ni game da rasuwar shi? Ni dai babu abin da zan iya bayyana game da Nura sai dai ce abin da zamu ce sai mu ce ubangiji Allah ya kansa Allah ya gafarta masa. Allah ya sa aljanna ba. Nura dai ni ai da na fahimce shi kuma shi da mutum faɗa. Kuma yana da mutum faɗa ne a wajen amma ni dai gaskiya ba sai ba. Na riga na taso da Nura mutum ne mai wasa da mutane, mutum ne mai alheri, mutum ne da kowane lokaci na gashi bayan faɗa yake da mutane. Wani ban taɓa ganin wani ya ce da ya yi faɗa da Nura unguwa ko a mutum ta gaskiya. Sunan malam. Sunana Buhari Sani Shago wanda aka fi sani da Joli, ni ma jarumi ne a masana'antar Kano. A jiya ma mun yi magana da shi ta ƙarshe da daddare bayan ya tashi daga aiki yake cewa da ni Joli shikenan sai gobe, amma abin da zan baka shawara ka ci gaba da riƙe kalmar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Darakta mutumin kirki ne, abin da zan ce Allah ya ji kansa, mun yi babban rashi masana'antar Kano da gaba daya. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Sai mu ji suna da kuma Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sunana Sharif Abdullahi, ɗaya daga cikin jaruman Hizbut. A wannan mun yi rashi kuma ba rashi bane ga iya mu, rashi ne ga duniya gabaki ɗaya. Muna addu'a Ubangiji subhanahu wata'ala ya ji kan Nura Mustapha waye, ya gafarta mai, yafe mai kurakuransa. Nura mutumin kirki ne, Allah ya yafe mai, Allah ya gafarta mai.